Hafi sallah muka yi muku yan uwa, babban sallah mun buga sabuwa. Sa'ad waka yaya Naziro, barka da sallah muka yi muku bai daya. Nagode. Riba yaya Naziro, sa'ad waka barka da sallah. Hafi sallah muke muku yan uwa, babban sallah muka yi gaba daya. Sa'ad mai waka yaya Naziro, murna muke muku duka ga yan lalla. Farko na sanyo wanda ke bani shi in yayyo baya yin gori. Waye sarki tsare ni da yin kari, wakar sallah na yoshi akan tsari. Ko salati ga manzo Allah bashari, wanda dan shi muka hasko cikin gari. Alihi da sahabbai sako jini, sallar su Allah ka samu fice a gari. Da mun fito jama'a na yin nazari, amma hakan baya samu yi fari ga yin lafiya don kuncin ya gari. Ayon lafiya lamur da don kunci gari. Ayo hafi sallah ne, muna murnar sallah ne, muna murnar sallah ne. Yau hafi sallah. Hafi sallah mun muku yan wadan Musa na kuku bar nuna damuwa. Babbar sallah mun muku sabuwa da shi na Allah akan cewa kainuwa. Dan Musa na kuna zan muku garkuwa, za mu ci nama sannan mu sha ruwa. Lafiyar lamur da mun zama yan uwa. Babbar sallah mun buga sabuwa, yaya Naziro dan Musa muna kira ku zo ku taka rawar ku bar jira. To yan biyala mu je ralibai daya, sannan ku yo takun ku a ɗaya. Suna mai daɗi kiran shi da inkiya, Sada Musa ku sanni kwatin jiya. Lamarin waka sai mai nazari, murnar sallah muke yin shagali. Hafi sallah ne, muna murnar sallah ne. Hafi sallah ne, hafi sallah ne. Kuɗi da mata kayun lafiya ne, akwai su tsafta kayun lafiya ne. Gida da mota kayun lafiya ne. Kun yi rata duka cikin gari, shi ya sani na yo muku albishiri. Akwai kwarawa lafiya lamurde, sun yi suna lafiya lamurde. Kun ji batuna can ka batun haka ne, shi ya sani na ce muku tare yaƙi. Kusan kwarawan madan da ranar su, ku sani su in ko mutanenmu ne, wanda ya ƙi su zai fada haɗari. Nagode. Let's go. Baiwa Allahu yayo mana tun jiya ne, ciro mawa na tuno ku tun jiya ne. Bana manta lanki kun mini ne, wakar sallah dole na sanya ku ne. Halaki a jinin ku batun haka ne, dan gari na da ku nake alfahari. Dan ciro mawa wallahi kun ji gari, wakar sallah gare ku na yau nazari. Ni sani na bakwa alfahari, to gare ku na dan muku tambari. Har lafiya lamur da garin ne, ko min nisa ni ba zan bar ku ba. Nagode. Let's go. Gaisuwa zan yi muku yan amana, gare ku ba za mu fasa ba. Hausawa sun ce kun zance a kusu da shi ne ba wai ba. Kun gudu aka ce kuma sai doki, ya ce da ku ba ku ne ba. Ga ku da aiki ga hayun lafiya ne, maza da mata ko da ba su saba ba. Matan garin ma ba sa sun rai, na tabbata zancen haka ne babba. Yaya Naziro, Sa'ad mai waka ne, muka zo muku ko ba ku shirya ba.